Wace shawara ko wace matsala ake da shi a gidan solo musamman ta ɓangaren mata da idan kana da ƙarfi za ka iya gyarawa? Na farko akwai shaye-shaye. Na biyu akwai mu'amala ta kusan in ce mu'amala irin ta mata da mata. Duk ɗan solon da kaji ya zagi Musbahu an fara. Wannan maganar da Musbahu yayi ita ce bata musu ba. Duk wanda zaka ji ya kafa Musbahu yake an fara yana cin mutuncin shi akan maganar da ya to ga gabar da ba sa son jina. Ya ce baya son shaye-shaye, inda zai samu dama abin da zai gyara a gidan wasanni shine lesbian da shaye-shaye. Wannan kalmar ce ba sa so. Wallahi tallahi yan solo ba ku taba samun mutumin da yake son ku tsakani da Allah yake son ranar gobe kiyama ku je wa Allah lafiya wallahi irin Musbahu ba. Me aibi a wannan maganar da yi? Da zai samu dama matsayin shi na ciyaman din gidan wasa, menene yake ganin ake wanda ba daidai da yake so a gyara? Ya ce maganar neman mace ta nemi mace da shaye-shaye. Amma kun samu dama kun fito. Musbahu bari mu ga maka wani abu. Majoratin yaran da kaga suna zagin ka ciyamomin gidan solo iyayen gidansu su suke sa suke zagin ka. Saboda ba taɓa mutumin da ya taso a gidan solo ya samu ɗaukakan da ka samu ba. Kana da ƙalubale a gaban ka. Majoratin wanda kaga suna zagin ka saka su ake su zage ka wallahi. Kuma ciyamomin su wallahi su suke sa su zage su. Me dalili? Saboda su suna goyon bayan madugo da shaye-shaye. Amma kamata yayi a ce duk wani gidan wasan da ke Najeriya in dai gidan solo ne kuma nan hoton Musbahu a kofar gidan duk uban da zai shiga sai ya tsuguna ya gaishe shi ya kuma sara masa kafin ya shiga. Kamata yayi duk wani gidan drama da ke Najeriya kuma nan hoton Musbahu ku yi bara sakatuwa ku ajiye a ciki bayan mutum ya biya kuɗi ya shiga ya sara wa Musbahu ya gaisuwa kafin ya shige ko dan wasa ne ko dan kallo ne saboda ba ku taba samun cikakken masoyi irin Musbahu yake an fara ba. Musbahu shine mutumin da yake son ku don Allah don Annabi, yake so ku je ku samu Allah lami lafiya. Mutumin da yace shi bai san shaye-shaye da neman mata ma dugo da luwadi, shi abin da yake yaki da shi. Okay, saboda idan ba ku tare ƴan luwadi a gidan ba a samun kuɗi. In ba ku bar yaran suna shaye-shaye suna abin da suke so na banza ba ku samun kuɗi. Sai yasa kuke turo yara suke zagin shi. To mu muna tare da Musbahu akan maganar da yi. Kuma kar ku ce wai a ni alkhairin Musbahu na sani ba sharrin sa ba saboda ni Musbahu mai gidana ne. Duk kuma wanda yake maraba ƙarya ake ce ya san sharrin Musbahu wallahi alkhairin shi ka sani saboda in dai kana alaka da solo ko kuma kana alaka da harkar media wallahi in dai ba dan bana bakwai bane kai ka kai shekara 4-5 kana yi wallahi Musbahu ya taɓa maka rana. So mu muna tare da Musbahu duk yaron da zai fito ya zagi Musbahu mu kuma za mu tsaya Musbahu wallahi tallahi ba kuma dan wani abu ba saboda alkhairin sa muka sani da kuma kwadayin da yake muku na ku je ku haɗu da Allah lami lafiya ku daina luwadi ku daina lesbian ku daina shaye-shaye. Musbahu ba ku da masoyin da ya fi shi wallahi.